جعلنا يبام إذا قمت إلى الصلاة من باب ورتلا فتسجد من باب الركوع مؤذن لقطه يتأمك المسافة جهرة وصلت إلى المحبوب كبير وأذن ولو جبرا يجي دكازو كي ألولا دكازو ذاك يسلا تيغ أنن نديما تبيا سوى بيت المقدس هم كيك حفادر الله كنا زوى كتي الله أكبر الله يجي فسجد وقتره abinda ake nema ka samu kusaci da Allah abinda aka ba manzon Allah so gashi Allah ya tattara maka ya baka albarkacin wannan fasoyi namu sai ga Rasulullah saboda wannan hadisa ce ta faru cikin wannan wata ya waje wa duk musulmi ya sani kuma ya tuna ya taya annabi murna da abinda Allah ya ba manzon Allah cikin wannan wata muna roƙon Allah ya kara mana san manzon Allah a ƙarshe wannan mumbari yana ƙara jan hankalin ku ya Allah sani ba za a mutu kuma kowa da iyalin fashin da zai a rayuwarsa ta duniya kada rakanar duniya ta sanya mutum ya mance da abin da ya zama wajibi a kansa wanda Allah subhanahu wataala zai tuntube shi a kansa mutum ya tsaya ya kula da sallar nan ya kula da ibadu ya kula da tsayawa tsakaninsa da Allah sannan ya zauna da bayin Allah lafiya kada mutum ya bari saban Allah ya rufe masa zuciya ya kasa samun imani da cikawa da imani muna roƙon Allah ya yi mana bala'an da muke gani Allah ya dauki mana duk musibinmu Allah ya yi mana duk bala'an da suke wannan zamanin Allah ya riko da hannayenmu Allah ya amintar da mu Allah ya ba mu ibada karbabiya rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban